Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga dukkanin masoyanmu gaba ɗaya na faɗin duniya. Kamar yadda lamuran suke tafiya, zan iya cewa ku ne jaruman, saboda sai kun kalla za mu yi, sai kun bibiye mu za mu ƙara ƙarfin gwiwa wurin yi. Kuma kamar yadda kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa, a koda yaushe mafarkinmu mu ƙara fitar maku da abin da zai ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku. Shine nake maku albishir da wannan sabon fim ɗin nan da za mu fara maku mai suna Attaruhu. Fim ne wanda ya tara komai a cikinta. Akwai dirama a ciki, akwai barkwanci a ciki, akwai dabanci a ciki. Komai yana nan a ciki. Kamar yadda kuke gani, mun fito da wannan fim ne don mu ƙara nishaɗantar da ku. Ku bibiye mu a wannan shirin. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu fara fitar maku da wannan fim mai suna Attaruhu. Mun gode masoyanmu gaba ɗaya da suke faɗin duniya. Mun gode.